Sannu ku yayan talakawa. Yawwa yar masu kuɗi. Kai da Allah da Allah duka ma face this one na baban tinkiya. Kai wani dan bahugwa ne. Sai aka yi mana addinin musulunci idan mutum ya zo gurin ka bai ma sallama ba kar ka amsa mai. Baka da an ce ba wanda babu sallama bugu ne ba. Da sai mana salamu alaikum amincin Allah tabbata a gare mu sai mu ce mata amma alaikum salamu. To assalamu alaikum. Amma alaikum salam ya fara. Me ki tafi da ke? Me yake so a miki? Da mun taimako nake nema. Alkur'an ni ne mutum na farko wanda zai iya fara taimaka miki Allah wallahi. Da mun gurin kwana nake so ni baƙuwa ce. Alhamdulillah dama na ɗakin kwana sai mu je cikon uku jibi ki koma garin ku har kuɗin mota yan baki. Amma wallahi baban tinkiya ka ban mamaki. Dama ina ma kallon mai hankali ashe mahaukaci ne kai. Kar ka manta fa ko in ce kar ku manta Allah subhanahu wataala da kansa a cikin alkur'ani mai girma ya ce la taqrabu zina. Allahu akbar. Kar ka kusanci zina. Sannan akwai wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa yana musu bayani akan munin zina sai da ya rufe idanunsa saboda ba ta da kyau ba a bari wace. Amma saboda banda kai ba gidaje ne kake nema ka dau wannan kyakkyawar zuciya ka tafi da ita. Hawa da Allah. Hajiya faɗa mana gaskiya me ya faru? Auren dole za a mu. Hajiya auren dole za a mata. Kaga shikenan ni zan aure ki mu je mu raya sunna. Aure ta dai. Ai ba kan mujiya ta maka bace ba. Hajiya na miki? Kai da Allah malamai dukan ku babu wanda ya mu a cikin ku. Mun ma baki bane ba zo ki nan. Sabutan baki ne zo ki nan. Aka ce ki wuce hayya da kanki tun na haihuwa ko? Zo ki nan ko tun na miki wuta. Inan tayya. Ai baby wallahi ina mutuwa kaunarka. Allah sarki. Ai wato baby duk lokacin da kika ce kina kauna ta sai in ji wani shauki cikin zuciyata. Hakan ba zai tabbatar da cewa kina so na ba. Ya kamata ki min kyautar naira 1000 domin yau alkur'an na kusati ko naira wanda ita aljuna. To Allah na tuba dan 1000 ga ta ai ba damuwa. Wallahi baby warin jima da zarni. Akwai wanda ke wari in ba wannan katon banza ba dan banza kawai shegen hanci kamar tsohuwa tana fata majina. Ka kalle ni saboda kasa fa. Kai wai baban tikka me yasa kai ba gidaje ne? Kai na din ma sai ka biyo ni ina shan soyayya. Kai fa abokina ne babu yanda za a ce budurwa ta fa aboki fa budurwa. Dan ya ta danka ma 1000 shi sanin ga ya kamata ni ma da dan danka min 1000. To kai awa da zan baka 1000. Ke ni da shi 5 and 6 ne fa shi lamba 5 ni lamba 6. Ke yanzu ba ki fata in ya mutu ne aure in Allah ya sa ya mutu. In na mutu shege nake sai na je na aure da Hafsatu na ji gwagwai. Sai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau fadi babu uban da ba zai bar duniya ba. Duka ma fes kinga kallarin da kyau wannan bai iya soyayya ba. Wannan muke tausa. Kai wa Allah ya kobe mu mugun duka gudu a da kuma na. Kai a da kuma na. To da kanka hada kashi da wannan talauci ne yake damunsa. Wala sai dai tsikan jikina yana tashi. Lafa. Almajiri! Tumana ne ko sawo? Yawa hajiya gani. Ha, yari malam daga kira karamin yaro kuma ka wabce masa roba ka zo ka? Hajiya da mu da almajiri one family ne duk abu ɗaya ne. Inna ma amuru. Yawa yanzu kuma kika bani abinci da na rage mai bawan Allah. Ai mun ladan mutum bi Allah zai baki kai ki mun ta wata azumin Ramadan ne fa idan kika abun alkani so ɗaya sai an rubanya miki ladan wani so 4 ko so 10. Luka ma face. This one na baban tinkiya. Lafa. Shap dajam. To dama shara ne za a zubar min dama in ba almajirin abinci tun daga ka zo sai ka zo ka zubar sai in baka abinci. A haka yanda nake dan gaye kalle ni. A haka yanda ne full dress kina gani na haka. A haka yanda dauki zara in kai miki. Ke Luka ma face sai irin ki cikin nawa. A haka yanda dauki zara in kai miki. Sai in gira ganin baki da dan kiss. Lafa a huce haka. Lafa.